ku na ce muku ba mutum bace na ƙara fadi na ce ba mutum bace ba mutum bace ba mutum bace yana jayayya ne ya sake bayyana eh wai me yasa ana nuna maka hanya kai kuma sai ka ce ga inda zaka bi za mu ci gaba da bincike har sai mun tabbatar da wanda yayin wannan kisa me yasa ku gidana I'm Sifi Abubakar Kamagata by name na laida wallahi ba shi ne mutuwa na nan da girma Allah ba shi ina da yayi kina nufin bayan wannan kofin akwai wani kofin da ake fita ne bayan wanda na sani kofa daya ce ita dai ce wannan amma yanzu na bar me gadi a bakin gate anan nan kina ganin wani abu da yake faruwa Alhaji ko ugun daya ko yace biyun daya wannan wani irin magana ne abokin kake gaya haba mu soyayya ke kuma ba kiya gane kan wasa ne gaba daya wannan fa April Fool su wata gawa wai mu ba Allah nan wannan irin kisa tabbas daukan da kuke min a matsayina na mahaukaci nan ba da dadiya ba zai zama tunani mai hankali kwana biyu na kasa gana kan hajjia Allah dai sa lafiya dan naga abun kam ya fara zama wani iri Muna godiya. Na ku Usman Afala Ikiya. Sai haƙuri.